cikin shirin ranar wanka. Yaki ku bada labari muna cikin shirin ranar wanka. Yaki ku bada labari ranar wanka. Yaki ku bada labari muna cikin shirin ranar wanka. Allah kan ya halitta da bambanci ku lura ɗan adam ranar wanka. Wani baki wani ja wani fari kowa daban-daban ranar wanka. Jama'a masu kallon mu sauraron mu assalamu alaikum. Barkanmu da haduwa a cikin wannan shiri na ranar wanka wanda masu iya magana kan ce ba wani cibi wanda ni Atinu Basaukace ke kokarin kawo muku kowane sati. Abubuwan da ake magana da su ƴan kwanakin nan shine buluwar wasu dakaru da ake ce ma shege kafasa wanda kuma kungiyar wato gamayyar ƙungiyoyi na matasa a arewacin Najeriya ke ƙoƙarin fitowa da su. Baƙonmu na yau shi ne mai magana da yawunsu wanda ake ce ma Abdulaziz Suleiman. Malam Abdulaziz, mune maka barka da shigowa cikin wannan shiri na ranar wanka. Ka ji abin da aka ce wai ranar wanka ba ƙoƙarinci, saboda haka yau muna son mu tattauna da kai game da wannan abu tunda kai ne mai magana da yawunsu. Gaskiya ne. To tun farko wannan gamayya ta ƙungiyoyi na matasa a arewacin Najeriya na san dai ba ɗaya rana aka tashi aka same ta ba. Gaskiya ne. Kafin in kawo ga abin da ake magana a yanzu, zan so ka ba mu tarihin ulluwa wannan gamayyar ƙungiyoyi ta ku. Masha Allah. Su wato ita wannan gamayya in ana so a fahimce ta sai an ɗan koma baya kaɗan, saboda ƙungiyoyi ne daban-daban waɗanda suna ma sun yi tasiri wajen yin gwagwarmaya game da abin da ya shafi arewa da ɗan arewa. Alal misali akwai irin su Arewa Youth Development Foundation da su Arewa Citizens Action for Change. Waɗannan ƙungiyoyi tun da aka fara siyasa 1999 za a iya tuna irin gwagwarmayar da suka yi a kan rigingimin Halliburton da aka ce kuɗi sun ɓata, da kuma maganar third term da Obasanjo ne ya yi, da kuma maganar yadda Obasanjo yake gurgunta arewacin Najeriya wajen maganar sojoji da masana'antu da ya gurgunta. Duk wannan ƙungiyoyi sun ta wannan abubuwa. Aka zo aka gangaro ana ko wannan magana na Boko Haram da aka fara, za a iya tuna waɗannan ƙungiyoyi namu su ne wanda suka fara fito da zayyanannen bayani cewa Boko Haram daban, Boko Haram a siyasance kuma daban, kuma Boko Haram kala uku muka raba, Boko Haram kuma na ɓarayi daban. Muka ce saboda haka a bincika a san abin da za a yi. Kuma Allah ya sani wannan ƙungiyoyi ɗin su ne har suka yi sanadiyyar samar da ƙungiyar dattawa na arewa, to Northern Elders Forum, a ƙarƙashin marigayi ɗan masanin Kano Alhaji Maitama. To wannan ƙungiya ana ta wannan abubuwa su halarci haka. Akwai ƙungiyoyin da suka haɗu da su Northern Elders Forum ɗin nan lokacin da abu ya ƙamari akan Boko Haram. Har ƙasashen waje ba inda ba mu je ba ana maganar yadda za a kawar da wancan gwamnati a samu tsaro a arewa. To kun ga tarihin ƙungiyoyin kenan, to sai ya kasance sai muka ce to maimakon ana yi da ƙungiya daban-daban, mu nemo waɗansu ƙungiyoyin su ma masu tunani irin namu daga sauran gurare tun da arewa. Tunani da manufa. Da manufa irin namu tun da arewa ake magana. Kawai haka mu tattaɓo ko'ina. To shi ne muka zauna 2017 kenan, 2016 muka zo muka ce to mun kafa wannan gamayya, amma gamayya ce ta in wani abu muhimmi ya tunkaro arewa to za mu taru mu dube shi mu san yadda za mu kullo mishi. To abu na farko da muka fara yi tun da aka fi wannan gamayya shi ne muka lura da cewa akwai ƙungiyar nan ta IPOP, wato masu yunƙurin raba ƙasa da maganar Biafra. To muka kalli cewa to ita Najeriya tun da aka halicce ta yau shekara wajen 60 da wani abu da samun 'yancin kai, a ce har yanzu akwai masu cewa su ba 'yan ƙasar nan ba ne. To mu kuma 'yan arewa mun nace 'yan ƙasar nan ne, su dole 'yan ƙasar nan ne da ƙasa ta zama ɗaya. To muna dai kallon su a haka, sai ta kai ga mutanen nan sun
fara guce gona da iri su zagi shugabannin musu dan fodiyo su zagi su sardauna su zagi iyayenmu da kaka suka ce ma mu dukkan mu dabbobi ne a zu abin da ya kamata yaje America yana cewa in wani su tara mishi makamai zai zo ya yaki a zu kun ga ne da mu ake yi kenan sai muka kalli cewa to akwai ƴan uwan shi ƴan jinsin shi ba inda ba su a ƙauyukan mu da biranen mu kofar gidan kowa suna nan zaune bamu ji sun ce suna kasuwanci bamu ji sun ce sun aibata abin da yake yi ba to mai yawa bakin su daya sai muka ce to ku jama'a tunda bakin ku daya da mutumin can ku tashi ku koma wajen shi ku yi biya faran ku mu baro mu zama mu taimaka muku a yi biya faran nan a huta kowa ya rika wuce kowa ya zo nan inda zai zo har muka ce mu kuskuren ma da sauran yankuna suka yi tun wancan 1966 din nan da suka ce ba sa kasar nan da an rabu da su da ba za a kawo har yanzu ana mita akan abu daya ba muka faɗi wannan to akai ta ce mun kori in yami rai mun menene mun wani to amma dai a ƙarshe dai manufanmu ta alheri ta bayyana tunda waɗannan duk shugabannin su da suke nan da waɗanda suke can kudu sun yunkuro suka ce ba su tare da wancan tafiya har dai propaganda yawa har da propaganda ce ke har aka kai ga an rushe ta ma gwamnati ta rushe ta to kun ga ai mun san cewa mallam kai oke ciku da kai muka zauna kace baka tare da mutumin can ya kuma ku ganka yanzu tare to shine kaga an riga an yarjejeniya cewa su ba ruwan su da shi su a bar su akwai inda ma suka ce su in ya miran arewa muka ce da ba mun ce a tashi bane mu abinda muka ce da muka ji kun yi shuru ne haka ne aka zo aka wuce wannan aka zo in za a iya tunawa wannan gamayyan kungiyoyi ta tinkari maganar da aka tashi za a wulakanta ana maganar Fulani wai za su kafa wani daula ko kuma za a musuluntar da Najeriya to mu din nan dai mu ne muka fito muka tari wannan abin muka ce ba zai yiwu dan dan kudu ko kuma wani yana da hamayya da shugaba Muhammadu Buhari sai kuma ya dauko jinsin shi da aldinin shi da yankin shi ya sa a ciki ba muka ce to ba zai yiwu ba mu lokacin da muka yi adawa da Obasanjo ba mu zagi kristoci ba ba mu zagi yarbawa ba Obasanjo da PDP shi an ka zaga su an ka zaga aka tara Jonathan duk abinda aka yi ba mu zagi Ijo ba ba mu zagi Krista ba PDP da Jonathan aka yaka to ba wani dalilin da dan arewa yana mulki in yi maka ba daidai ba sai kuma ka hada da addinin shi sai muka ce to mu yadda da wannan ba ba za mu yadda da wannan ba muka tashi akai suka taso mana ca tunda suna da jaridu mun kuma kai ta bakin kokarin muna mayar da martani har aka kai ga gwamnati ta dauki wadansu matakai na wannan maganar rugadin nan ta taso suka taso da gwamnonin su da sarakunan suka ce su ba su yadda ba muka ce to mu kuma mun ji mun gani ko dai a yi rugan nan ko kuma ba za mu taba yadda a taba wani dan garin mu a garin su tun su ba su da mutanen su ba zai yi ka hana dan garin mu su kudi a can kai ke zamanin zamu kyale na haka su zauna lafiya a nan ba to aka yi wannan aka zo har muka kai ga mace muka je muka ba da shawara ga dattijan arewa na zan yadda so cewa to tunda abin nan ya kai ga haka me zai hana mu kira ƴan uwan mu dangin mu su baro bai ba abin da suke ci a can su dawo gida ka aje aka kashe su a banza aka sake taso mana to muka yi sa'a shi shugaba Buhari ya saurari abin da muka ce yayi alƙawari cewa kowa ya zauna inda yake kuma za a kare haƙƙin shi da dukiyar shi muka ce to yalla bai mun ji amma duk abin da ya same su haƙƙi a wuyanka so aka wuce wannan aka zo maganar cewa a fito a yi wani zanga-zanga nan da Shawore ya kira okay a fito a yi zanga-zanga a kori gwamnati a yi menene to sai muka duba muka ga to komin gazawan da wannan gwamnati ta yi ba kuma wani dalilin da wani zai taso bai ba mu wasu dalilai yana wani yanki can ya zo ya sa mu haɗa mu mu kori ɗan uwanmu shi ya hau ba tunda ai ba cewa ya zo a zauna a sake sabu a'a mu kore shi ne sai muka ce a'a to mu ba za mu ƴan arewa ba za a amfani da mu kamar yanda aka riga amfani da mu a can baya haka sai a ɗauko ta agenda ta wani yanki daban sai a zo a ɗora mu a kai in kuka lura mu ne aka ɗora mu muna zagin su murtala aka ɗora mu muna zagin su gawan a yi sun yi menene duk mu
aka babba ajinda dinmu bane aka dora mu muna zagin su shehu shagari sabulu ya tsada wane ne sai da aka cire shi Buhari nan na hawa aka izo mu muna cewa Buhari ya menene sai da aka kawar da shi Babangida ya har gobe mu din nan yan arewa an sa mana ajinda mu ne shine mai laifi shine menene dudin mu ne dai aka zo kan Abacha mu ne zagi yayyayyayye kuma ba ajin dadin mu bane misali shi in ka dubi Babangida Yarbawa ke fada da shi saboda juntuwar to mu menene namu a ciki a muka hau suka dora muka hau muka tayi aka zo Abacha aka tayi aka zo ma hatta yar aduwa da ya hau da duk abin da yake nufi na alheri aka dora mu muna cewa bai da lafiya menene Allah da ya karbi abin shi to wannan ya zo amma duk su in shugaba dan yankin su ya hau baka taba jin a wani maganar restructuring baka taba jin a wani maganar Biafra sai ka ji shuru sai in namu ne ya hau to muka ce musu kun ga in fa za ku rinka alakanta laifin shugaba dan garin mu da jinsin shi da addinin shi to ba ku ma kai ga nasara ba saboda mu za mu tare ku amma yau in kuka ce gwamnatin Buhari ta yi kaza mu sai mu ce mu ga abin da ta yi mana mara kyau sai a taru sai ai opposition amma ku ce a musulunci ne za a yi ko kuma wani filatanci ne to ba mu yadda ba to aka ana tafi a haka har Allah ya kawo mu wannan lokaci na abubuwa suka tabarbare na tsaro to kun ga ita wannan kungiya ba wai sabon kungiya ba ce ce zan so in tambaye ka shin kungiyar na taku da yan arewacin Najeriya ai musan arewacin Najeriya akwai bambancin kabila da addini sauran su shin wani sashe ne na kabilu ko kuma sashe na addini ko ko da ya hadu ko da kowa wannan kungiya ta mu ta hadu da kowa da kowa a arewa in ba a manta ba ma kwanan nan muka je sasanta rigima tsakanin Tibi da Jukun kun ga ai ba maganar sashi addini tunda masu fadan nan kiristoci ne kuma wasu yare ne daban su biyu muka tashi muka je Hattaraba kuma da muka je muka maganar sulhun nan muka gama su da kansu shugabannin Tibi da Jukun suka ce sun gode wannan zuwa da muka yi ba su taba ganin tunda suka fara rigiman nan ba a taba hada su biyu a guri daya aka tashi lafiya ba sai wannan zuwa namu to kun ga magana ne ba mu ba maganan wai kuma ko wannan abu da aka ce an ga bam a wani guri ai mu in kun lura mun ki yadda da wancan agenda da aka doro na tsaya ana gaddama akan suna wannan agenda ce kawai da ba tamu ba mu abinda zai kamata mu yi shine da kristan arewa da musulmin arewa da duk wani yare na arewa sai mu gode ma Allah da ya tona asirin mutumin nan dan da yanzu ana zubar da jini to ana haka sai gashi kun yi but ko sai to da wata kungiya ko da aka ci kwasu da aka haru ana ci musu wai shege kafasa to ita wannan mi an mana hawo to wato akwai dan gyara da muka yi ba kafa kungiyan nan aka yi ba mun gabatar da manufa ne muka kuma sa mata suna muka gabatar da manufa muka zayyana ainihin halin da arewa ke ciki cewa yau shekara 12 kenan tunda aka fara rigiman Boko Haram da muna tsammanin za ta tsaya a can ta kusa cinye arewa aka zo dai ana tayi ya a can arewa musu gabas nan muna taimakawa da addu'a da menene da abinda zamu iya yi abu sai kuma aka zo aka bullo da wani rikici na wai satan shanu katir rasulin sai aka hada rigima tsakanin mutane wannan su ce an sace musu sanu su dauki sanda wannan ya ce aka yi ta wannan rigingimu aka ana fada tsakanin ya kasance har a plateau an ta fada tsakanin makiyaya da mutanen garin Jos akan wannan katir rasulin daga nan kuma sai abin ya tashi daga nan sai ya tsirga akan rigima wai da ake yi tsakanin makiyaya da manoma wanda shekara aru ana wannan abin mai anguwa ma na iya sasantawa sai a shine sai ya zama sai aka dindin tashi ya zama wani mummunan tashin hankali to daga nan kuma sai ga wani abu ya bullo daban wanda da dai mu arewa ko asulma kaga wannan karufe wai a bi mutum a dauke shi kaman kaza a je a rike shi sai ya bada kuɗi sai ya danye shi sun bada kuɗi a fito da shi to wannan ma duk bai isa ba sai waɗansu mutane su kuma sai su ɗauko makamai su hayo mashina su shigo ƙauyuka su kori mutanen garin su tarwatsa su kona garin wai shi banditry
muka sa ido muka ga cewa abin da ke faruwa shine mutane sun firgita mutanen karkara da mutanen Aliyu gaba ɗaya a firgice ake tafi an bude ana cikin tashin hankali to su ita kuma hukuma mun sha bada uzuri cewa zai wuya a ce wai mutun yana mulki kuma shine yake so a yi tashin hankali da yake mulkin nan sai dai shi abin da yake hange ba shi kuma mutane ke gani ba so sai muka ce to definitely gwamnati ta bakin kokarin ta kenan amma wannan bala'i yafi karfin gwamnati kuma ita ma gwamnatin ai da kanta duk gwamnatocin duniya ma su kan ce maganan tsaro ba na hukuma ne kawai ba na al'umma ne duka sai muka sa ido muka ga shugabannin mu sun yi shiru mutane ana cikin tashin hankali yanzu duk in ka zaga kasar nan a arewa ne kawai sai ka kirga sansani na yan gudun hijira fiye da 100 an kori mutum daga kauyen su ya tashi ya koma primary school illan koma primary school din nan yana da yawa an kashe ba su ƙara koma gonakin su ba kaga maganar noma ya mutu anan sannan nan primary school nan da suka dawo sun hana karatu ba batun karatu na biyu sun yi sun fito da iyalin su matanka tana kauye ta kawo ta bakin titi a primary ba kai ma baka da abin da zaka bata kaga za ta yi karuwan ciki ƴaƴan ka mata za su dan kama daga nan kilma shi ma dauki bindiga ya shiga baki tunda ya fa saba da kudi to kun ga ga bacin tarbiya ga lalacewar tattalin arziki duk muka ga shugabannin mu da basu ce komai ba to tun ana sai muka ga to ga mutanen kudu wanda su wannan abu ma inda mu muke halin da suke ciki ai bacci za mu yi a ce dai mu ne muke halin da mutanen kudu ke ciki ai sai mai bacci abin mu tunda mai ake musu mu ne nan duk an zagaye mu da tashin hankali nan wajen ga Boko Haram nan ga shi gida-gida hanyar Abuja yanzu ba ta biyuwa ba ta biyuwa jirgin ma ga shi an fara zuwa a tsara tasha mutum na gida za a zo ko wani garin ko kuma sai muka ce to sai ga shi sun taso sun yi kungiya a can kudu ke a can kudu ta kare yankin su suka ce sun yi ne saboda gwamnati ta kasa ba da tsaro su za su kare yankunan su to kaga in dai za a yi adalci menene laifin su a ciki sai muka ga to ai mu sun mata da mu bacci ne sai muka tashi sai muka dauki suka ce to amma kuma kar a mamaye mu bari mu kalli abin nan ta mahanga da yawa mu muke bukatan tsaro mu ya kamata a ce mun yi wancan to ba mu samu yi ba amma su sun yi to saboda haka mu mako za mu kwafa tunda ai duniya ma kwafe-kwafe ne dama akwai wanda ya ce wai me yasa muka muke kwafa muka sai dai mu kwafi na wasu muka ce a to ai duniya haka take yanzu dan mutun ya da aka yi Nokia sai ka ce me yasa sai da Samsung ta yi nata suka koya ai ba haka bane Russia da ta yi nuclear sai a ce me yasa sai ta bari America ta yi ai in ka ga abu sai ka dauka kai ma sai ka inganta shi ma yafi na wancan sai muka ce to gaskiya mu ne muke bukatan tsaro a arewa to za mu yi kokari mu ga cewa arewan nan su ma an yi irin na wa'incan mutane da sarakunan mu da gwamnonin mu da duk kungiyoyi a taru a kafa kungiyar da za ta taimaka a karkarun nan kare tunda ai duk kauyen da ka je yanzu duk kauyen da ka je za a faɗa maka an san chemist din da ake sayar da kwaya an san dilan da ke kawo kwaya an sani amma tsoro ake ji za a faɗa maka ta can suke wucewa da bindigogi a mashina masu zuwa suna satin mutane za a faɗa maka ga gidan alhaji wanda suke aje suke zuwa su raba kuɗi to za a faɗa maka to abinda ba su da shi shine ƙarfin gwiwa da cewa gashi za a taimaka amma ana zuwa aka duk za a kore su tunda ai an san su an kuma san hanyoyin da suke bi to shi mutumin karkara ya riga ya firgita yanzu ma a zargi ake cewa da soja ne da dan sanda ma a ciki saboda ba inda zai kai kara sai da an bi shi sai ya gudu to ana nan sai muka ga to wannan a mutai kun da suka yi mu ma bari mu yi irin shi alheri ne to ɗaya kenan mahanga na biyu mu ma rubuta mun faɗi ma jarida mun faɗa ma duniya cewa to su kuma sani idan har da wata manufa suka yi wancan ta wuce na kare kansu to ba fa za mu yadda ba ba zai yiwu ai amfani da wancan kungiya a ci mutuncin dan arewa da yake can da gangar ba mai laifi ba da gangar a ci mutuncin shi mun kun su tsamanin za mu kyalala su ana zauna lafiya na uku muka ce in kuma saboda siyasa suka kafa dan su tursa sama da sauran yan Najeriya su blackmailing din su a ba su mulki
to sun yi kuskure za su bata ma kansu rawa da tsalle kamar yanda IPOB suka bata ma Inyamirai yanzu duk Inyamirai ana tsoro a basu mulki saboda ana ganin za su tashi saboda ana ganin in anka basu kila warewa za su to na shekar in suka yi muka ce in suka yi haka za su bata ma kansu rawa da kai shara muka basu muka ce ku tsaya in kuna da candidate mai kyau wanda yafi wanda mu muke da shi ko kuma wanda kowa ke da shi ku fito da shi sai a dakai sai a zabe shi amma maganar muka to kaje yanda muka kalli a motar kun kenan ta mahanga uku to shikenan sai muka zauna muka ga to wannan abu ya shafi sai da shugabanni su ma can da suka hada ma da gwamnatin duk da haka an kalubalance su an ce sai sun je sun gaggyara wasu dokoki sai muka ce to ma kun ga dole sai mun bi ta wannan sawu to sai inda aka samu dan bambanci tsakanin shirin su da namu shine magana ta gaskiya ita ce su mutanen kudu bakin su daya ne da gwamnonin su da ƴan siyasan su da attajiran su da sarakunan su da ma ƴan iskan gari duk bakin su daya ne a baka taba jin an taso da abu a garin Inyamirai wani ya ce ba ko shawarar din nan duk rigiman da ake ba wani shugaban Yarbawa da ya ce yayi laifi to so ba ka su sai musu wahala ba kafa a motar kun sai bai musu wahala ba suka hada suka tattara gwamnatin suka tattara kudi da sauran suka yi motoci ga sunan gunin ban sha'awa to mu mun tabbatar a nan arewa haka ba zai yiwu mana sai dai duk aka she mu gaba daya in muna jiran sai shugabannin mu sun yi irin wancan ne sai muka ce to bari tunda mun gane halin shugabannin mu ba ganin mu wa suke yi ba su sai ka fisgo su tukun sannan za su ganka sai muka ce to bari mu yi irin wancan shine muka fito da wannan abu kuma ku lura duk abin da muka yi muka yi din za ka ga nan da nan an samu biyan bukata muna wurga wannan sai ga sun fito ai duk sun fito shugaban arewa yanzu sun gane cewa akwai matsala to kun ga abu ne muka yi wanda zai taimake mu ya taimake su su ma kansu saboda ai matsalar da ta fafari sarkin fataskum ya gudu a awa biyu yana gudu a daji ba ta bar sarkin musulmi ba matsalar ta kori sarkin fataskum ba ta bar no ba ta baka ba a guje dai a daji sarkin yanka ba ta bar shi ba ta bar mu ba haka aka faro boko haram din nan mutanen yobe ma suna tsammanin matsalar barna ce kawai sai ga ta har Kano har Abuja ana guje guje ko ina har duniya ma an san ta to sai muka ga maganan akan ta magana akan suna sunan da muka sashe ge kafasa to shi ma akwai mamaki don mutane za su shin wai anya ko yawa to abinda yasa muka cikin harkar ba ai wato mutane ai to ai wannan shege kafasa ma ai yaran yanzu ba su ma san shi ba kaga ba ku ciya bane magana ne na mutanda misali shine ko da a ce ka zo kofar gidana ko bashi kake bi na sai in dawo sai a ce Alhaji wane ya zo ya yi cin mutunci ya ce zai dawo da lasar ce to shege kafasa kaga na shi na yanzu din na shirya to shine muke ce mutanen da suke fitowa daga daji su zo su kore mu a garin mu to mun shirya fa mu ba za mu gudu ba shege kafasa an muku zo ba ko Abdulaziz ba mu da isasshen lokaci zan so in san wannan abi bisa ga wanda ka faɗi mutum zai iya diba ya ga cewa ila shiri ne na kwarai wannan dai na ban ma jama'a da sauran mutane but amma ya hake ganin za ku iya wannan abu na bukatar kuɗi wannan abu na bukatar goyon baya da wannan tiga jama'a mutane ya za ku yi eh to shine ai yanzu in an lura da muka taso din mutane sukan kauce mu abin da muka ce ne mun ce ne to ga wannan abin fa gwamnonin mu ku zo ku karba da sarakuna ku zo ku karba ku yi wannan abu mu ba mun ce ma sai mu ne shugabanni ba ba mun ce sai an yi da mu ba sunan ma suna iya canzawa in ba ce musu ba amma dai dole dai irin wannan suna tunda suna ne na fito na fito dole sai an sami shi da irin wannan din shi yasa sojoji ba ka yi an ce operation Damisa operation Scorpion rawan mutuwa dole da ka suke sawa su ma can da suka sa a motar kuma suna nufin Damisa ne su suka su kadai suka sa abin Damisa ke nufi a wajen su na tashin hankalin Damisa muka sa zaki to kaga dole ne mu ma mu ce shege kafasa dan in ka ce operation bacci to kaga ba ma mai sauraron ka amma da muka ce shege kafasa ai shine kaga an taso din sha'awa ta taso kuma mutanen ƙauyukan nan da karkaru na wanda suke cikin tashin hankali sun ji daɗin wannan abu muna ganin responses din su saboda haka mu yanzu kamar yadda muka ce mun ɗauko ta ne muka faɗa ma duniya to ga wannan abu
mu ba mun kaddamar da ita bane cewa za ta fara aiki gwamnatoci su zo su kwaikwayi yan uwansu na can ba gajiyawa bane su kwaikwayi yan uwansu na can su samar mata doka su yi abin da duk wa'incan ba su kai su inganta ta in sanduna ne su siyo mata in baka da kuli ne su siyo mata motoci ne za da aje daji su siyo musu kamar yanda wa'incan suka sai mana su sun da muka ce a lura fa idan wa'incan suka kare garin su suka koro masu bannan nan za su kare su goma nan ne to amma in ya kasance sun kare can mun kare nan kaga suna tsakiya masu bannan sai a taru to amma shugabanni na arewacin Najeriya wasu suna ganin kun wuce su wato kun yi gaban kanku ba tare da kun shawarar su to ashe ne kamar yanda muka ce ita arewa tana da bambanci da kudu sai kuma a kowane lokaci mu nemi mu rinka alakanta kanmu da su ai shugabannin arewan nan kowa ya san ba yau ba ba jiya ba Alagawa ta mallan gazance muku labari shi mai martaba sarkin musulmi mun sha zama da shi mu ba shi shawara ga abinda ke da mutane ga abinda za a yi kuma amince ga abinda za a yi amma sai mu ji shuru to arewa kenan in ka je da ma yanzu in can da suka taso ai ba sarakuna suka fara ba ba gwamnati suka fara ba su OPC ne da afeni fere su sarakuna suka karba sai gwamnati suka karba to abin nan wa muka yi kenan kai ba mun tsallake kowa bane kuma maganar kuɗi da aka yi in abgagasha ana mana gori ba ana cewa motocin mu guda biyu ko to ina kuɗi kun ga ba maganar kuɗi kuma dukkan mu dinnan jarida ne yan jarida na kudu suke ce mana wai matasa amma ba dukkan mu ne matasa ba akwai matasa a cikin mu akwai ma'aikata akwai professionals akwai yan kasuwa sai mu kasa ko ni kamar ni dinnan dan jarida ne har editor nayi to sai mu kasa hada kuɗin da zamu sai akwai dukkan guda biyu yanzu Suleiman sun san menene kiranka da ƙarshe ga yan arewacin Najeriya bisa ga wannan yawa kira na daga ƙarshe shine a sani cewa mu mun ankar da mutane ne mutane ga su mutane tukuna mutanen karkara da sauran birane su sani cewa ba addinin da ya amince maka a zo daga wani gari a fafare ka ka gudu ka bar garin ku in ka bar garin ku nan ba fitsila kai ba kai ne kila ka gudu a kama matarka a kwashe ƴaƴanka a kuma kona gidanka to ka dawo yi menene ka dawo in ka to ka dawo yi menene saboda haka dole ne a kai matakin ko mun faɗa ma ko mun faɗa ba za a kai matakin da mutane za su fito su tunkaro innan mutane to shine muke tunanin maimakon a bari a kai wancan mataki gara a samu dandamali wanda ana yin abin coordinated ne ana yin abin da tsari to ita kuma gwamnati muna kira gare ta musamman gwamnoni da sarakuna da malamai na duka addinan nan su rungumi wannan abin mu ba mu ce fa dole sai sunan da muka saba ba mu ce dole mu ne shugabanni ba amma dai mun tashe ku daga bacci mun kwankwasa muku kun tashi ku kun kuma yadda cewa akwai matsala alhamdulillahi shi sultan mu ai ya faɗa yace gajiyawansu ne kasawansu ne sakacinsu ne har ya kai ga waɗansu matasa su taso su hito da wannan abu so kaga in ka kalli abin maganar shi ta mahanga shi ma daban-daban kaga ya amince da abin da muka yi amma kuma son mulki ya nuna kamar mun yi mishi laifi kuma musu laifi bayan ku muke cikin tashin hankali mu ake kora to masha Allah Malam Abdulaziz muna godiya mun gode da damar da ka ba mu mun gode kwarai kuma muna murna roƙon Allah ya taimaka amin da roƙon mun gode kwarai masu sauraron mu sunana Altine Basakwaci wanda ke gogarin ka muku wannan fili na ranar wanka a kowane sati kamfanin mu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawo cikin shirin ranar wanka ya ake yabo da labari mu na cikin shirin ranar wanka